musulman duniya muna yi muku barka. Mu kama ibada mu samu yardar Allah. Watan Ramadana shine watan albarka, musulmin duniya muna yi muku barka. Mu kama ibada mu samu yardar Allah. Mu kama ibada mu samu yardar Allah. Musulman duniya muna yi muku barka. Watan Ramadana shine watan albarka, musulman duniya muna yi muku barka. Mu kama ibada mu sami yardar Allah. Watan Ramadana watan Alƙur'ani, watan da mutan duniya muke yin tsani. Watan da muke durƙuso a gun Rabbani, ya tsare mu da sharri na cutukan zamani, ya ara mana iko mu dinga bautar Allah. Watan Ramadana wata mai albarka, watan haske watan ibada muka ɗauka, mu kyautata bauta ladan mu rabbiyaninka, mu ba da abinci domin a san albarka, kuma mu ta ibada mu sami yardar Allah. Watan Ramadana shine watan albarka, musulmin duniya muna yi muku barka. Mu kama ibada mu sami yardar Allah. A watan Ramadana ake kau da gadara, watan da musulmi suke wa juna zarra, su ci da maraya da wanda ke da larura, miyo infaki ko da kwayar zarra, kuma mi ta ibada mu sami yardar Allah. Watan Ramadana wata mai alkhairi, watan da muke tsiriya a aikata khairi, da dama ka mika hagun ka kai mata sirri, kun neman duniya ka zan mai rage buri, mu kyautata niyya lada muna gun Allah. Watan Ramadana shine watan albarka, musulmin duniya muna yi muku barka. Mu kama ibada mu sami yardar Allah. A watan Ramadana ne ake fika, a cikin sa ake rabo na aljanna hakika. A dan haka nisfin daransa dole mu farka, mu yawaita ibada muna bidar albarka, mu tashi iyali su nemi yardar Allah. Awwal alekini na ce mu kyautata niyya, bi istighfar shawarar Usmaniya, ke bi ta kilas da tambihi ikwaniya, dalhud ce kati sallamar islamiyya, ala samu ga lailatul qadar bayan Allah. Watan Ramadana shine watan albarka, musulmin duniya muna yi muku barka. Mu kama ibada mu sami yardar Allah. Watan Ramadana shine watan albarka, musulmin duniya muna yi muku barka. Mu kama ibada mu samu yardar Allah. Mu kama ibada mu sami yardar Allah.